zuciyata ni zan je gurin ki zan je gun zance da san kina nan kalbina akan ki ne zan jajirce hali na gaskiya ke zance kyawun halin ki nake zance shi ya saka ni na dimauce dare ake duk wani zance idan muna nan da tare raba mukin gazarabta ne gare ki so zama sirri ne dan zuciya ke ta zaba na baki dukkan sirri ne saboda ke dai sai raina ki dubi yanda kika yi kaina dare kamar bana rayu saboda san ki yana raini rauni na so bai warkewa ka nemi wanda yake son ka ciwo na so ya warkewa to maganin shi ne kauna a rayuwa kai dacewa to maganin shi ne kauna ni na sani dai na ranki ba za ni barki da jinya ba akan kimi ne ba zan yi ba inda yana addini ba zan bari ba mu kauce ba gurin ki yau ne niyata zan je in gaishe da ummata ta bani dama mu zanzanta kafin na dauko hanyata ta ce na je a cikin dace ta addu'a dai kuma kaina kafin na dauko hanyata ni dai kawai kyamince min saboda sanki yana raini dubu su jarabta ne ta ko ina zai iya zane ni alkawar ban canjawa fure na su kyau kore ne dan so kawai lamari babba ki duba inda yayi kani garin da bani da aikin yi sila ta suna zuhota dan zuciya har ta yi zane gidan ku zani mu zanzanta na baki daga labari ne dan mun ji baba mu gana ba kiran waya bai gyara ni masoyin kirki ne zai so ya kalla bar san shi dani da ke dai mun shaku silar waya ta dalilin ki ki bani dama yau zan je na kalli kyawun fuskar ki rishin sani ya fama ni dan gashi zan bar Lagos ni kiran waya ban samunta ni dai Kaduna nake dauki kiran waya daga gunwanta ta sirri ni ai ba ta nan sun je biki wai can bar ni to gashi bani da caji ne domin waya ta goge mu kawai tuni dalilinta duk hankali ya bar jiki ba san abin da nake ba